Duniya makaranta ce, miyo kula kar mu faɗa damuwa. Dan Allah ka yi hakuri, dan Allah ka yi hakuri ba zan sake muka raini ba. Yau zan nuna miki cewa ni ne nake. Dan Allah ka yi hakuri ka yafe ni ba zan yi ba. Don Allah. Yau zan nuna miki cewa. Haba kai. Haba da Allah, me haka? Haba, me ya faru ne? Me yake faruwa ne? Tsaya mana, haba. Yau zan nuna ma yarinyar nan bambanci tsakanin ni da ita. Ka bani hanya. Naji, gaya min me yake faruwa? Wai a ce wai kamar ni in sa yarinyar nan aiki. Wai a ce wai har in je dawo yarinyar nan wai in zo sami tana min rigima tana min yankan banza. An gaya mata ni irin mazajin nan ne wai inda za su sa matan su aiki. Amma dai ka san da cewa ba jaka aka kawo maka bakan. Iyayenta suna son ta, amma a haka suka dauke ta suka baka saboda suna zaton kai mutumin kirki ne. Au. Okay, ni mutumin banza ka dauke ni kenan. To, idan na ce haka ma ban yi laifi ba, saboda babu abin da mace take bukata wajen mijinta in banda kulawa. Ba wai ya mai da ita kamar jaka ba. Baka tunanin wata rana kai ma zaka haifi ya mace sannan kuma ka aurar da ita ga wani? Ya zaka ji idan ka zo ka tarar da yana dukanta kamar yadda kake dukan wannan baiwar Allah? In ka bi ta sannu ka tsira. Wato ana aure don bautan Allah ne, ba wai don cin zarafi ba. Wannan baiwar Allah amana take a gare ka. Wallahi idan ka ci amananta, tabbas ranar gobe zaka tsaya a gaban Ubangiji kai bayani, kuma sai ya hukunta ka. Idan ta maka laifi, kamata ka sanar da iyayenta ko kuma waliyanta, ba wai ka ɗauki hukuncin duka a hannunka ba. Zainab, zai ki ɗauko hijabi ki zo. Mace ta gari aljannar duniya dan tana da mana. Ni ba ban gane ba. Ina kuma za ka kai ta? Zan kai ta gidanku ne. Zan je in sanar da mahaifinka abin da kake mata. Amma na ka riga ka san cewa idan ka je ka gaya mahaifina ina dukanta, ka san cewa ba zan ji da daɗi ba ko? Okay. A sai ka san cewa kuskure kake aikatawa kuma kake yi. Tun da ka riga da ka san haka, to dole sai ka hukuntu a kai. Wuce. Wai ina kuce ne? Kai ka tsarin da ba ta ta sannu ka tsira akasin haka imuwa.